maza kai ka je ka duba abincin nan mana. A kai ma ka ce wani abinci ko ka je ka duba wannan abinci da Allah. Yawwa dan fara da addu'a mu. Bismillah. Zan fara da addu'a. To bismillah. Masace ne, shigo wannan na masace ne, 'yan mata na masace ne, wankan nan na masace ne. Baba ka ganta ko? Dan dariya, haduwa, dan dariya, yarinya. Gaskiya. Gwada mana dai. Kawai mata Allah dan ba nan mai ke gaskiya kiri ke nan mai ke nake so ba. To me za ka yi da shi? Ya mutu dan ba nan ba ko mai da mai muhimmanci da kan ya. 39 agole mata sai. Kan gani? Baba. Me kake nufi ne? Alhamdulillah. Alhamdulillah.